Ina murna, ina farin cikin wannan sarauta da aka bawa Hajiya uwarmu maganin kukanmu, wato Hajiya Aisha Bala Muhammad ƙauren Bauchi a matsayin sarauniyar Bauchi. Jinjina gare ki momi, wannan sako ne daga Honorable Yunusa Muhammad Company. Jinjina gare ka. Yawwa kalamu wahid, magana ta kare. Ni shagir girma nake miƙo jinjina ta musamman celebrity na jihar Kano, nake miƙo gaisuwa ta ga mutanen Bauchi da wannan nadi da aka yi wa Hajiya Aisha ta Bala Muhammad kauran Bauchi, da fatan ubangiji Allah isa wannan sarauta ta zama a tarihi a Najeriya ba ma a Bauchi kadai ba. Ni ina na da baki na kamar bypass, ni ma zan zo in taya murna a fada in godewa sarki wannan ranar sallah, kuma zan cika za da laksera da baki na kamar bypass. Ka ce ba ka san wannan wakiliya tamu, ka ji uwarka tana I love you. Assalamu alaikum, ina ƙara jinjina kuma da bangajiya da kuma ƙara godiya ga sarkinmu wannan shine sarki na ɗaya da ibawa Hajiya Aisha sanata Bala Muhammad ƙauren Bauchi sarauniyar Bauchi baki ɗaya. Kuma wannan saƙo ne daga Honorable Inusa Muhammad Company, dan majalisar mu na gobe 2023 insha Allah, ganjuwa ta gabar. Assalamu alaikum jama'ar jihar Bauchi gabaki ɗin, ga gaisuwa ta da jinjina ta ga mai martaba sarkin Bauchi da wannan sarauta da ya bai mamar mu maganin kukan mu Hajiya Aisha Bala Muhammad kauran Bauchi. Wannan sako ne daga Inusa Muhammad Company, dan takarar majalisa ganjuwa ta gabas. Assalamu alaikum al'ummar garin Bauchi. Ina farin ciki marar adadi, sannan kuma ina murna da wannan sarauta da aka bawa Hajiya Aisha Bala Muhammad kauran Bauchi. Wannan sako ne daga Inusa Muhammad Company. Ilimi da rabon taki Inusa Muhammad Company jihar